Barka da zuwa fa'ida ta kowa. Danna subscribe wato register, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na ina mafita. Don haka masu sauraron mu sai ku biyo mu. To saboda haka akwai matsalolin da Allah ya saka mana su a cikin rayuwar mu. Ba wai sunan su matsala ba. Inda turanci muke tattauna sai mu ce musu issues. Kawai gishirin rayuwa ne. Me yasa ya zama ba matsala ba? Kamar yadda kika faɗa, in muka ba da misali da gidan annabta, karewa ilimi annabin shine ilimin, matan kuma karewar daukaka da iya tarbiyya. In mun dauki kawai na Aisha, sai na Abubakar ne babanta. Kin ga tarbiyya ba wannan magana, kuma su ne ummatul mu'minin. Amma an samu matsaloli a gidan waɗanda muke ciwo matsalan nan, an samu saɓanin nuka. Har aka ce akwai lokacin da sai na Umar da labari ya kai masa ya ce an yi sa'insa a gidan annabi da matan, ya tafi cikin fushi ya samu Aisha ne mata magana ta ce ka ga zarce gun yakka. Da aka zo kuma wata aka samu saɓani, annabi aika aka kira Abubakar ya ce a zo a yi sulhu. Sai aka ce to za a mai da magana. Sai aka ce waye zai fara magana. Sai na Aisha ta ce da annabi sallallahu alaihi wasallama kai ka fara faɗa amma ka ji tsoron Allah. Sai na Abubakar ya kanta ne da ke. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tun da shi ne da kakana na kumfi Rasulullahi uswata ya sana abun koyi yana gunsa. Sai ce ba duka muka kira ka ba hukunci ba, sai muka ka zo kai shari'a. Me ruwanka? Ni ta ce in faɗa in ji tsoron Allah. Na gode, zan faɗa in ji tsoron Allah. Aka zo aka maimai da zancen. Nana Aisha an jarabe ta, aka jarabe ta da shedanu suka yaɗa rudin ta yi zina. Duniya ta kamar za ta ai duk bari ne. Kuma kaga duk a cikin aure yake. A cikin aure yake. Ma'aiki ya damu, kowa wasu suka ce kawai ka sake ta, aka yi ta mai da. Saboda haka aure, ko da yadda kika faɗa, ko da an yi shi da bincike, an bi duka dokokin Allah, an bi dokoki na rayuwa, wani institution ne, wata ma'aikata ce, wani tsari ne wanda ba zai yiwu a ce an yi shi ba a samu kace na ci ba. Yasa iyayenmu na da suke ce aure yakin mata. Ni kuma na hada na ce har da maza. Kwarai har da maza dukkan tare gaba ɗaya su ne matsalolin. Ai wannan shirin. Kin san abin da sani ba a talabi, bari mai raɗe ki rike min inda muka tsaya. Wani da yana ta faɗin matsalolin da mata suke fuskanta, sai na ce masa dokin mai baki ne ya fi gudu. Kabbi na ce masa bari tun daga ɗan cikin gari ne a Kano ne, na ce bari in baka wani assignment, ka bi unguwanni da 11 na dare. Na ce za ka samu maza da yawa musamman wanda shekarun suka ɗaga a zaune shi kaɗai a ƙofar gida. Banza ce ta fito da shi. A watakila ciki da zafi. Ba da zafi. Zafin gari ne ba na cikin gidan ba. To ba an bada lari wani ya fito yake wai yayi sabon aure, ya fito yake cewa mene da yake cewa yana cewa mata banda da uwanmu da sai in ce gaba ɗaya uban ya taɓa bayansa ashe yana duhu, shi ma ya fito ya ce haɗa uwar ta kawai ni ma gashi ta kore ni ma to abin da ya saba kuwa gane matsalolin da maza suke ciki, girman kai irin na maza. Ni yanzu ina gida in matata ta kwakwaɗan mari, in na fito barazana zan ta in ce na bubbuge ta. Ita ko yanzu in na lakuce mata hanci za ta iya buga waya BBC ta faɗa, ko ta bugo muku bishin ta faɗa. Shi ko namiji sai matar shi ta ci uban shi da daddare, in ya fito kokarin da zai da rana ya nuna kamar kowa ya ta murmushi. Wallahi wani ogan mu ya zo gun aiki sai aga kamar tafin hannu abu. To wani ya kasa haƙuri ya ce malam biki ya kai ni dinga dura ma a shi. To matar ce ta kwakwada mu. Subhanallah. Wallahi matar ce ta mai. Saboda haka ko da an yi aure a bisa tsari da ka'ida kuma da bincike da ilimi, to matsaloli na yau da gobe sunan su issues, ba matsala bane, ba challenges bane, ba problem bane. Kada a tunzura ki kina gidan aurenki, ki da an ce za a tattauna akan matsalar wai kaza, ki tada hankali ke gidanki da matsala. Ba matsala, kowane gida da kalan nasa. Wata ta zo ta tambayi shawara ta ce da ma'aiki zan aurewa zan aura, ta faɗi sunayen mutum uku, sai ya ce wannan dai sandan shi kullum yana kafaɗa. Sai malamai suka ce kinaya ce mai duka ne, amma annabi bai ce ma dan wuta ba, bai kiransa ya sauke ma Qur'ani, saboda akwai ɗabi'u na ɗan adam ba daidai ba ne.
amma mai son ya rayu da shi zai koyi rayuwa da shi. So da haka wa'annan ƙananan abubuwan mako da ƙorafi duk sanda kika tattauna da matar da ta ce mijinta yana da mako, da za ki samu damar tattauna da miji zai ce miki tana da almabazzaranci. Shi kuɗi da kika gan shi kowa da inda zuciyarsa ta yadda ya kashe kuɗinsa. Wani ya yadda a gidansa anti ta muna tattauna sai na ce suna ta ziga ku a rediyo in kin iya abinci, in kin iya gyara gida, in kin iya tsafta za ki zauna da miji lafiya. Na ce akwai mijin da in ya shigo gidansa ya ga an yi abinci mai kanshi mai kyau sai gabansa ya waɗi, an kashe ma kuɗi. To wannan mai ɗabi'a sace. Wallahi ɗabi'a sace. Kamar yadda kai magana ɗazu kan cewar mata idan aka bibiya almubazzaranci ne da ita. Akwai kuma mai ɗabi'a, shi dama ɗabi'a sace baya san mako. Shi kuma agun mai mako ai kai mai kashewa almubazzari ne kwarai. Sanda to kin ga lokacin da mace take cewa miji yana mata laifi, shi ma haka yake gani. Lokacin da ya dake ta da zaki je zaki ga yana ta haki yana wuci kamar ransa zai fita. Shi a gunsa ita ta yi laifi. Saboda haka muhimmin abu da za mu faɗa shine dukkan wanda ta yi aure ko wacce take da aure ko wacce za ta yi da aure ga laƙani. Abu na farko, kai namiji ka kalli halayya da ɗabi'un matarka, ke mace ki kalli halayya da ɗabi'un mijinki, ki saka da danginsu da gidan da ya fito. Wani ya fito a wani gida ko a wani family, ya fito a wani gida ko a wani family da kin san yanayin rayuwarsu. Idan baki saka shi a ciki ba duk abin da zai zaki gane matsala ne. Yanzu muna cikin tafiya sai muka ga tumaki suna tafiya a hanya suna fitsari, ba wanda ya zage su saboda an san ɗabi'arsu, an san me za su. An ce lokacin Sardauna wani daga cikin mutanen kudu sai yi turanci ana tattauna sai ce let's forget our differences so we can live in peace. Mu mance da duk wani bambance-bambance da yake tsakaninmu don mu zauna lafiya. Sai Sardauna ya ce no, let's know and understand our differences so we can live in peace. Ya ce mu dai san bambance-bambancen mu kuma mu fahimce su sai mu zauna lafiya. Anti Lami da ke da masu sauraro, duk mutum mai kaushin hali mai wahalar zama za ki samu wani yana da amini ko akwai wanda ya zauna da shi shekara 10. Saboda me ya fahimce shi. Yanzu duk wanda kike son zama da shi kin fahimce shi kina zama da shi. Wanda duk ya rabu da kai dan mugun halanka ya gaji da zaman ne, amma da yana son ya zauna da kai zai fahimci halanka kuma zai zauna da kai kuma ba za ku yi faɗa ba. Shi yasa da zaki ji Bahaushe in an aure na ce ala saba hali. Kada ya karo kenan. In wannan ya to wannan ya kasa, in wannan ya to wannan ya kasa. Sau da aka laƙan da zan ba duk mai aure ko kuma wacce ta aure ko wanda zai aure, na farko ka kalli mijinki da za ki aura, ki kalli danginsa, ki kalli yanayin rayuwarsa. Cikin gari mu akwai unguwannin da ake fassara da an ce wani ɗangu kaza ne, za a ce to ki haƙuri da wauta. Yanayin ɓangaren yana da wannan wauta. Wasu a ce ki haƙuri da gadara, wasu ke haƙuri da wulaƙancin dangin miji tunda suna ga ku ba ku kai darajarsu ba. Ke da aka aura aka sa ki ba ki kai darajarsu ba, so ki haƙuri da wulaƙancin dangin. Akwai mijin da zai aure ki sai danginsa shekara ba su dai gidansa. Akwai kuma wanda kika san 'yan family ne kullum a cikin junansu suke, ya je sun zo. To kin ga kanki aure shi in kika fahimci wannan ba da shi kadai zaki zauna ba, da shi da danginsa zaki zauna. Sai kin san dabarar da zaki zauna. Kai ma haka matarka, akwai ta taso a gidansu wanke-wanke ma suna da masu yi musu guda 3-4. Sai ka aure ta kace sai ta yi wanke. Wani dan uwana ya aure da dab da azumi da aka zo matar da ta ga wanke-wanke sai ta sa kuka. Saboda bata saba yi ba, bata taba yin sa ba. Kuma abin da zai burge ki 'ya'yan gidan masu karamin karfi ne, uwarsu ce take. Suna kwanci suna danna waya ba ta sa su. Na ce masa to kaga in kuka faɗa da ita akan wanke-wanke ba kai mata adalci ba, ya kamata ka san yanayin gidansu. To ai zai yi tunanin ai ya kamata a koya mata ma dama. Abin da yake kawo matsala kenan, shi yasa bature yace expectation for tsammani. Yanzu yin tsammanin na aure ki kin yi boko kin san kaza dole kin iya kaza kin iya kaza. Tsammanin warar buka.
malam ya ƙi noma dan zakka dan haɗin zakka. So masu haɗin ba wata yi ba. To wannan muke so a kauce ka fahimta shi mu yasa muka ce understanding. Kada kai hasashen dan ka ga mace kaza. Wani malami daga cikin 'yan tadidi wani Usmaniya makaranta da ya zo aka haɗa aure tsakanin 'yan brothers, ana muslim brothers a lokacin masu niƙabi da ilimin addini da maza ustazai. Da ya zo yi musu lakta sai yake cewa kada fa ka ganta ustaziya halinta na mace yana nan, kada ki gan shi fa ustaz yana nan a ɗan adam. Shi ya saka addinin mu da ya tashi bai ce mana wai antilami wai da matsala a aure ka yi haƙuri ba. Shi yasa ba na so in ji an ce an yi aure wai sai haƙuri fa ku yi haƙuri, ba magana haƙuri ba ne, magana a fahimci juna ne sai a san yadda yau wace rana? Yau litinin ko sai in ce miki ki haƙuri yau litinin, ai ba yadda za a yi, dole sai ta zo, dole litinin sai ta zo. Saboda haka abin da ya zama wajibi ya sa aiki baya ba mu haƙuri, ya ce wai a yi haƙuri. Da ya tashi ya gaya maza a fili ya ce mata ƙashin haƙarƙari ne kuma mafi ƙashin tankwarewarsa can sama. Ya ce lokacin da ka ce za ka miƙar da ita za ta ɓalle, ya ce sai dai ka ji daɗi da ita a haka. To don kana namiji matar ka taima wauta ko yau ka faɗi a daina kaza gobe ta maimaita, da Allah ya san hankalin kuɗe ba zai baka kiwo ba zai ce ka auri 2 ko 3 ko 4 ba. Da an san hankalin ku ɗaya a baka kiwon mutum kuma 4 a ce ka tseratar da su. So da haka dole mu gane waɗannan abubuwan, don mace yanzu ta yi musu a ƙur'ani ne fa ya faɗa suna da musu da jahilci. To dan ta yi musu ba laifi ta yi ba, kawai ta fitar da ɗabi'ar ta ne. Idan mijinki ya girman kai ya hura hanci, wani fa bai isa ba a duk duniya, a nan gidan yake tunanin ya isa. Wani nan masinja ne da yan cikinsa in ta zo da gudu zai buɗe kofa yana gaishe ta, kuma duk ya gama wannan ya tafi gida, shi ba zai samu inda zai girman kai ba. Dole shi ma ya samu, sai ki bar shi, in ya zo sai ki bi shi, sai ki fahimce shi. In kika fahimci mutum kuka zauna lafiya, wallahi in ka bar shi da kwana ɗaya sai hauka ya kama shi. To za mu tsaya. Shirin da yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi mata, yara, wani lokaci har da mazajen namu. Da fatan komai dai yana tafiya daidai. Kuma kamar yadda muka yi alkawari za mu ci gaba, za mu dora akan wato tattaunawa da muke yi akan matsala da muke gani kuma amma fa ba matsala ba ce, inda aka yi mana bayani akan abubuwa da dama wanda kuma tabbas mun san cewar suna faruwa a harkar auratayyanmu ko zamantakewa da muke yi a cikin gidaddajenmu, amma fa duk mun ɗauke su cewar matsala ce. To an gaya mana kuma dama kamar yadda karin maganar bahaushe na idan dai ka yi kwando ka san dama kamar ko rariya an san duk za ta zubar da gari dama. Saboda haka za mu dakata a nan, amma Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi ina mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.